Ransomware yana ɗaya daga cikin nau'ikan malware masu hatsari. Ana amfani da ransomware wajen kulle fayil, na'urar mutum ko na'urar kamfani, kuma a buƙaci ka biya kuɗi kafin a buɗe ma wannan na'urar taka, musamman ta hanyar kuɗin crypto. Ana amfani da malware na ransomware wajen kulle bayananka, datas ɗinka, wasu hotuna ne, wasu document ne da suke tattare a cikin system ɗinka, sannan ka ga an nuna ma wani saƙo a kan screen ɗinka da yake ɗauke da cewa ka biya adadin kuɗi kaza. Wani lokuta suna sanya ma lokaci domin su sanya ma tsoro da fargaba domin kai gaggawar biyan wannan kuɗin da suka buƙata. Ya ransomware yake yaɗuwa? Ransomware yana yaɗuwa ta hanyar phishing email ko kuma buɗe wani attachment, wato wani hoto da yake maƙale da link ka je ka shiga. Ana iya samun malware na ransomware a cikin waɗannan. Downloading applications ko kuma wasu software a cikin wasu website da suke cracking wannan abin, a ce na biya ne, su kuma su je su bayar da shi kyauta. Ba a rasa irin wannan malware masu cutar da mutane a waɗannan shafukan ko waɗannan gyama-gyaman ko softwares ɗin da aka ɗauko a irin wannan shafukan. Sanya USB ko flash mai ɗauke da gubar malware, musamman ransomware. Hanyoyin kariya: yin amfani da antivirus mai ƙarfi. Kar ku dinga buɗe duk wani file ko email wanda ba ku yarda da ingancin inda ya zo ba. Updating system akai-akai. Kuma kuna yin backup ko kuma ku dinga ajiye bayananku a wani wajen na daban, musamman offline da kuma online, cloud da kuma sauran memories da ake sanya abubuwa domin adanawa saboda rage hatsari. Ransomware: idan baka biya ba, ka rasa bayananka. Idan kuma ka biya, baka da tabbacin bayananka za su dawo. Abu mafi muhimmanci, ka kare kanka daga faɗawa hannun ko kuma tarkon mazambata, ko in ce gaba ɗaya cyber criminal.